yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya rayar da mu har muka halarci wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadan. Wata ne mai alfarma, mai ɗimbin alheri, wanda a cikinsa akwai gafara, akwai rahama, akwai ƴantawa daga wuta, akwai karɓan addu'a, akwai lailatul qadri, akwai buɗe ƙofofin aljanna, akwai rufe ƙofofi na wuta. Duk wanda Allah ta'ala ya ƙaddari ya rayu zuwa rana irin ta yau a duniya, to ya kamata ya kasance cikin godiya. Ya Allah, muna gode maka, muna kuma roƙonka ka sa ayyukan da za mu yi a wannan wata su manto kalabu, kurakurai kuma Allah ta'ala ya yafi mu. Za mu fara ne da ayoyin nan wadda suka yi bayanin azumi a cikin Alƙur'ani mai girma. Za mu karanta wannan ayoyi daga cikin suratul Baqara, aya ta 183, 84, 85, 86 da 7. Za mu yi su a gurguje, saboda ayoyi ne daman an saba jin su, illa ya zamanto kamar matashiya da tuni, saboda alfarman wannan wata da muke ciki, wanda Allah ta'ala ya tattare bayanan wannan wata gabaki ɗaya a cikin wannan ayoyi ɗin. Amma insha Allah gobe za mu ɗora daidai a maka kwana a can baya. Aya ta 183, suratul Baqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. تو الله تبارك وتعالى ميمات لوكا a wannan aya yana kiran bayinsa muminai, domin a cikin Alƙur'ani mai girma akwai kira daban-daban. Ana kiran annabawa da irin matsayinsu, ana kiran gamagarin musulmai gabaki ɗaya da sunansu, ana kuma kiran ma munafukai wani lokaci ma ana kiran wato ainihin kafirai da sunansu na kafirci. To wannan suna na muminai daraja ce babba, domin dukkan wanda yake mumini to musulmi ne, amma darajar imani ba kowane musulmi ne ya kai ba. Saboda haka muna fata ya zamto wannan kira da aka yi da mu a ciki. Allah ta'ala ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku da kwai imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta azumi a kanku. Domin duk inda ka ci karo da kutuba a Ƙur'ani, ma'anansa furida, wato abin da aka farlanta. Allah ta'ala ya ce, mun wajabta azumi a kanku, mun farlanta azumi a kanku. Shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, azumi wadda Allah ta'ala yake bayani a wannan aya ita ce azumi na rukunin musulunci cikin rukunan nan guda biyar, wanda aka tambi Jibril alayhi salatu wassalam ya gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labarin menene musulunci da ya kirgo sai ya saka azumi a ciki. To wannan azumin ake nufi ba azumin nafila ba. An farlanta azumi a kanmu kama kutiba ala alladhina min qablikum, kamar yadda Allah ta'ala ya farlanta wannan azumi a kan al'umomi wacce suka gabace mu. Malamai suka ce akwai tasriya a wannan aya, wato ana rarrashin mu da cewa duk da an ce ku yi azumi, wadda ma'anansa kamewa daga ci da sha da jima'i daga hudowan alfijir zuwa faduwar rana
da niyyar kusantan Allah tabaraka wata'ala na ibada. Wannan shine ma'anan azumi. Sai malamai suka kara cewa kamar yadda baki zai nisanci abinci da abin sha, farji ya nisanci wato ainihin jima'i, haka ake bukatan gaban jiki ga baki daya su nisanci saba mu Allah tabaraka wata'ala a kowane lokaci, musamman kuma ga mai azumi. To wannan azumin da aka dora mana da wannan ma'ana, to ba mu kadai aka dora ba, a'a gabanin mu ma waɗansu an dora musu azumi. Shi yasa mutanen Annabi Isa alayhi salatu wassalam sun yi azumi, mutanen Annabi Musa alayhi salatu wassalam sun yi azumi, hasali Annabi Dawud alayhi salatu wassalam ya yi azumi. Siffan azumin sa ma shine in yayi kwana daya zai huta kwana daya, in yayi kwana daya zai huta kwana daya. To sai Allah ta'ala yake ce mana kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta mu al'umomi a gabaninku, ba abu ne mai wahala ba, abu ne mai sauki. An wajabta azumi akan sun yi sun samu lada, mu ma yadda aka wajabta akan mu idan mun yi za mu samu lada. To ga maksudin azumi, la'allakum tattaquna, ko ma samu wato ainihin takawa. Abinda yasa aka farlanta azumi, Allah ba yana bukatan abincin mu ko abin shan mu ne ba, a'a Allah ta'ala ya dora mana wannan ibada ne domin mu samu wato abinda ake cewa takawa. Daman takawan yana nan, amma a haɓaka shi ya zanto babba, ya zanto kariya daga dukkan wani fitina na sabo, kuma ya zanto sanadiyya na shiga aljanna, aljanna ma kuma daraja babba. Wannan shine maksudin azumi at-taqwa. Shi yasa idan mutum ya azumi ya shagaltu da giba ko ƙarya ko kallakalle ko karance-karance ko rubuce-rubuce na barna ko sace-sace da hannu da biro, to kaga akwai illa wajen azuminsa, akwai matsala babba. Sai ya zaman to ƙarshe yayi ta yin azumin amma bai samu abin da ake bukata ba. Kamar mutum ne a ce ya shiga jami'a, ɗaya daga cikin jami'o'in Najeriya da niyyar karanta wato ainihin ilimin likita ko ya karanta ilimin lissafi ko wani ilimi da duk ilimin da ake karatu, to sai ya karatun aka kai ƙarshe sai ya aikata wani irin barna wa jami'a wacce a cikin dokokinta duk wanda ya wannan ko da shi ne ya zo na ɗaya ba za a ba shi takardar shaida ba. To kaga ya ɓata lokacinsa, bai da shirin ya wannan karatu. To haka nan idan mutum ya azumi ake so ya samu wannan shaida, shaidan Allah tabaraka wa ta'ala ya bambanta na jami'a, domin da jami'a kai tayu ka tsira da ilimin, amma shi wannan idan baka samu wannan shaida na takawa ba, to kai asara a nan kai a can ma kuma kai. Allah ya tsare mu. Allah muna roƙonka takawa da kake ba masu azumi Allah ta'ala ka ba mu shi. We congratulate ourselves as Muslims in this mosque, as Muslims in Nigeria, and as Muslims across the globe for the commencement of this holy month of Ramadan, the month of mercy, the month of forgiveness, the month of Quran, and the month in which there is Laylatul Qadr. The month that no one can enumerate and exhaust the blessings and the ni'mah that Allah the Most High prepares for His obedient servants. As usual, we thank Allah subhanahu wa ta'ala for this special blessing, for commencing this tafsir today from this mosque, Muslim Community Center Juma Mosque, Usaid 3, Abuja, Nigeria. We ask Allah subhanahu wa ta'ala, as He prolongs our lives to witness the beginning of this month, may He in His infinite mercy extend our lives to see the end of it successfully. We ask Him the Most High to enable us to do the best we could
and accept from us and give us all that he prepares for his obedient servants in this month. If you can remember, in our last year's tafsir, we stopped in Surah Al-Mu'minun. However, today being the first day of Ramadan, we are taking the verses that discuss Ramadan fast from Surah Al-Baqarah. By the special grace of Allah, tomorrow we are going to Surah Al-Mu'minun and continue from where we stopped last year. Verse 183 of Surah Al-Baqarah. Allah the Most High says, Ya ayyuha alladhina amanu, kutiba alaykum as-siyam. O you who believe. This is a special invitation and a special call directed to a special group of people. Just as Allah the Most High do invite and call other categories of people, sometimes you hear the Quran calling the munafiqun, even the kuffar, addressing them with what fits them. In this case, Allah the Most High is addressing those who accept him as the only deity worthy of being worshipped, and Muhammad sallallahu alayhi wasallam as the messenger of Allah. May Allah the Most High count you and I among those who qualify with this name, Ya ayyuhalladhina amanu. After this call, then Allah subhanahu wa ta'ala says, Kutiba alaykum as-siyam. Kutiba meaning furida. Fasting has been prescribed on you, meaning it has been made obligatory on you as Muslims who qualify themselves with iman. Kama kutiba ala alladhina min qablikum. Just as it was made compulsory or obligatory on those generations that came before you. Scholars say that in this verse, Allah the Most High is inviting the believers with sympathy, pitying them, for us to understand that the task is not a difficult one, and we are not the first generation to be charged with the obligation of fasting. Generations that came before us fasted. Isa alayhi salatu wasalam and his people observed fasting. Dawud alayhi salatu wasalam observed fasting, which has been referred to the Prophet by the Prophet sallallahu alayhi wasalam as the best of fasting, which is the fasting of every other day. Meaning you fast today, tomorrow you break, next tomorrow you fast. There is no better voluntary fast like the fasting of Dawud alayhi salam. So with this, Muslims will consider the task as easy as anything, because we are not the first generations to be charged with the obligation of fasting. If generations that came before us could have fasted, why not we, the best generation, the Ummah of the Prophet sallallahu alayhi wasallam? Kutiba alaykum as-siyam, fasting has been made compulsory on you. Fasting, as scholars defined it, is total abstinence from eating, from drinking, from sexual intercourse, from dawn to sunset, with a sincere intention of serving Allah the Most High. This is the fasting referred here, which was exactly observed by the Prophet sallallahu alaihi wasallam himself. From this precise definition of fasting, it sends a clear message that fasting is not a mere abstinence from eating and drinking and from sexual intercourse. Rather, a Muslim should be a well-disciplined personality
who engages all his organs into fasting, not only his mouth and his stomach. You should be seen as someone who restricts himself from telling lies and whatever form of sin being committed by your tongue. You should be seen as a Muslim also, controlling your ear, your eyes, your hands, and all the organs in your body, restricting them and staying away from committing whatever form of immorality or sin being committed by such organs. A collection of these is what is referred to as fasting, which Allah the Most High prescribed on us in this verse, Kutiba alaykum as-siyam. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. What is the wisdom? As if you are asking Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, why did you make fasting compulsory on us? Then before he asked the question, Allah says, this is the reason and this is the wisdom. La'allakum tattaqun. Perchance you will have Allah's consciousness. A very important lesson that you get as a Muslim, as a student of Ramadan. This means that if you fast the month of Ramadan to the end, and in the end you do not have taqwa, you have bankruptcy in terms of your taqwa, then it is as good as you have not achieved anything from that fasting. Just like a student in a university, consider a medical student or an engineering student or whatever type of student, who at the end of his course he is denied certificate to qualify himself as professional in that field. He may only derive benefit from the knowledge he gained. However, for him to present himself or to display himself as someone who is an expert in that field, there is no way he can do that, because he has not been certified as someone who owns that type of qualification. So taqwa is the ultimate goal from fasting, which you as a Muslim should strive to achieve in the end of Ramadan. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us success and make us to get taqwa. Ayyaman ma'dudat. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. To wannan aya wacce ke bi ta farko tana ƙara rarrashin muminai da cewa azumin nan ba wahala ne da shi ba, kuma idan ka duba kwanuka ne kaɗan, Allah ta'ala sai ce ayyaman ma'dudat, kwanuka ne wanda yake kidaddu sanannu ba su da yawa. Da Allah ya ga dama sai ci mai wata 12 din rayuwar mu zan tuwazin to bai da zamu yi sai mun yi. Da ya ga dama sai ci wata 6 irin na Annabi Dawud alaihi salatu wasallam, sai ci wata 1 kadai ake bukatun mu. Kwanuka ne 30 ko 29 ayyamin ma'dudat. Sa'annan kuma idan mutum yayi kwanukan 29 ko 30 za a bashi ladan wata 10. Idan kuma kai kwana 6 bayan Ramadan a watan Shawwal, watan da ke biye da na Ramadan, za a baka ladan kai kwana 60. Kwana 60 wata 2 kenan. Idan ka hada da wata 10 na wata ɗayanka,
kai shekara kana azumi kenan duk wanda ya azumin ramadan yayi kwana 6 a shawwal za a rubuta mashi ladan yayi shekara yana azumi sai Allah ta'ala ya ce ayyamun madudat kwanuka kadan gariban su mai yawa kenan Allah ta'ala har yanzu yana lallashin mu cewa lalle ku yi azumin nan alkhairin da ke tare da shi bai kirguwa sauki ne ga lada mai yawa sai kuma Allah ta'ala ya ce duk da haka faman kana minkum marida duk wanda ya kasance a cikin ku bai da lafiya aw ala safarin ko ya kasance matafi fa'idatu min ayamin ukhar shi ma ya aji azumin ya rama uskwanuka na daban bi ma'ana idan mara lafiya ne ya rama bayan ya warke idan matafi ne ya rama bayan ya warke wani saukin ku ba da Allah ya ga dama sai ce ko kana da lafiya ko baka da lafiya ko zaka mutu ko zaka rayu ka dai azumi wanda kan sai dan adam ka samu wani mugun dan adam ya buga ma doka to sai ka gane dan ba wani ba bukatun hanzari kai kawai ko kuma yi maganin ka amma Allah ta'ala da ya halice mu wanda yake da yancin yayi sai ce a ga sauki an kara mana ga mara lafiya da matafiyi su rama a wasu kwanuka na daban bayan sun sha shi rashin lafiyar nan ba kawai ne daga kaji ciwon kai sai ka ce ai daman an ce mara lafiya kawai in ci abinci ba daman ta yi ciwon kan ma ya zo ne saboda daman ka saba kwasan girki ko da yaushe yanzu girkin bai zo ba ciwon kai ya dan motsa to ana buƙatar rashin lafiya ne wanda tabbas zai cutar da kai ko kuma zai wato ainihin ƙara ciwon wannan kuma idan ya samu komai imaninka ko kana so kai ba a saka ba idan likita ya dubi rashin lafiyar kai cewa ne a ilimin mu na likita bai kamata kai azumi ba saboda kaza da kaza to karka ce kai imaninka ya kai zaka yi a ba a saka ba karka wato ainihin cusa kanka cikin halaka wala tulqu bi aidikum ila tahluka addinin musulunci yana da sauki bai da wahala kuma Allah ta'ala yana mana rangwame ko mu karbi wannan rangwame haka nan shi ma tafiya duk abin da ake cewa tafiya a al'adar mutane to shikenan mutum ba sai ya azumi ko da a jirgin sama zai tafi idan mutum zai bar Abuja zuwa Kano ana cewa wani zai yi tafiya ko wani yayi tafiya ko shi da kansa ya ce wa jama'a zan yi tafiya zan je Kano to shikenan wannan tafiyan kana da uzurin ka sha ruwa ko ta jirgin sama zaka tafi karka ce a dan kana da mota mai AC kana da driver ai ba ruwanka a wannan saukin an baka in kaga daman dauka zaka dauka ba a cewa ai dan da suna hawan raƙumi ne ko suna hawan doki ne ko dan ruwa zai buge su ko rana shi sa a sauki ne Allah ta'ala ya kawo da nan gaba shekara 2000 duniya za ta rayu ai waɗansu abubuwan da ke daukan mutum daga ɗakin sa ya kai shi inda zai je to shi ma aka ce tafiya zai yi yana da haƙin wato ainihin insha wannan azumin daga baya sai ya biya wa alladhina yutiquna fidyatun ta'am miskin ga waɗanda kuma suke iya yin azumin wato ainihin akwai fidiya akan su na ci da wato miskin wannan shashi na alqur'ani da yawa malamai suna wato ainihin kuskure fassarar sa amma hakikanin al'amari shine wannan aya ita ce wadda aka so mu saukarwa akan azumi ba a farlanta azumi a lokacin ba wannan tana nuna zabi ne cewa kana da ma ikon ka ci abinci kai ciyar a farkon saukan azumi aya da take bayan wannan ita ce ta wato ainihin farlanta babu dama mutum yayi zabi in yana da iko amma a farkon saukan ayan azumi kana da ikon kai ciyar ko kai azumi daga baya ne ayan da zamu karanta bayar wannan ita ce ta tilasta mutum baka da zabi in dai kana da lafiya ka balaga kana musulmi a watan Ramadan to dole ne kai azumi sai dai idan ka samu uzurin rashin yin azumi اهدني فيه نور ليالي
khairullah alkhairi ne ga wanda yayi wannan aiki wanda duk ya ciyar ya kara akan ciyarwan yana samun wato ainin karin ladan wa anta sumu khairul lakum malamai sun rubu kashi biyu a wannan bangaren malamai suka ce lokacin da aka bada zabi wasu suna da ikon yin azumin sai su dauki zabin ciyarwa dan yafi sauki suna da kudi wani kuma kowa yana son ya dauka ma bai da abin da zai bada to sai Allah ta'ala ya ce yin azumi shi yafi ciyarwa a lokacin ma ba ana nufin ne mara lafiya yin azumin sa shi yafi ciyarwan sa ba ko kuma matafi yin azumin sa shi yafi ciyarwan sa ba a'a ana nufin ne lokacin zabi wato wanda ya zabi azumi shi yafi wa anta sumu khairul lakum yin azumin shi yafi a gare ku in kuntum ta'lamuna inda kun san irin alheri da amfano da ke tattare da azumi yanzu akwai wasu ma alkhairai na azumi wanda yanzu ma ba a san su ba a ilimi na bature yanzu na likita an gano cewa wanda yake yin azumi lokaci-lokaci ya fi samun lafiya na jikinsa na'urorin jikinsa masu markaɗa abinci masu mai da shi wato ya koma jini ko ruwa ko da zai fita sun fi samun hutu ma'aikacin da yake aiki tukuru ya huta ya fi samun kuzari da karfin jini na yin aikin shi yasa ai bature a tsarinsa sai ya ce a shekara ma'aikaci ya huta saboda idan ya dawo zai dawo da wani irin karfin aiki ba a ce ta aiki har ya mutu ba huta shi yasa ake samun hutu tsakanin mako da mako hutun shekara to shi azumi yana sa wa'annan na'urorin da suke jikin mutum masu wannan aikin ba tsayawa ba bacci ba dare ba rana aiki ko suke to aka samu wanda ke makarawa ma kansa abinci kullun hawuya to ba sa hutawa karshe su yi aikin su gaji sai su kasa aikin sai rashin lafiya ya kama mutum to shi yasa shi azumi daga cikin amfanin sa yana kara ma yin azumi mene karin lafiya da karin karfi da karin tunani da karin kuzari da ka sani duka azumi yana kawo shi ga wanda yake yin azumi to yana cikin amfano da Allah ta'ala ya ce idan kun sani da azumi za ku yi akan ku zabi mene a ciyarwa Allah tabaraka wa ta'ala ya kara mana imani Allah the most high says ayyaman ma'dudat this fasting that has been made compulsory on you O Ummah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, it is but for few days. It is not the whole year. If Allah the Most High wishes, He can command us to fast throughout our lives, or tell us to fast as Dawood used to observe fasting, 6 months in a year. However, Allah did not do that. And Allah is still telling us to address our conscience that it is not difficult. It is only few days within only 1 month of the 12 month of the Islamic calendar. So if you observe 29 or 30 days in Ramadan, Allah the Most High gives you reward of someone who spent 10 months fasting. And at the end of Ramadan, you observe 6 days in Shawwal, you will have reward of someone who spent 2 months fasting. With this, you are going to be rewarded as someone who spent the whole year observing fast because of the blessings that Allah gives to this Ummah of the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Another facility and ease that Allah the Most High makes for this Ummah in terms of fasting, still after being for few days, still within those few days, فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيدًا whoever happens to be ill among you, أو عَلَى سَفَرٍ or happens to be on a journey, regardless of the mobility, the sophistication of transportation system, whether you are using an air-conditioned car or you are going by air, then you still have this option.
ومن كان منكم مريضا او على سفر فعده من ايام اخر. Then it is given permission for him, an alternative. If he likes, he can eat during his journey or during his sickness, and then these days he missed in Ramadan should be made up after the month of Ramadan. Everything has been made easy by Allah the Most High. وَمَنْ تَطَوَّعَ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ. Allah says, and upon those who do observe fasting with hardship, فَعِدَّةٌ مِنْ فَفِدْيَةُ طَعَامُ مِسْكِينَ, they should give ransom of feeding a needy. Scholars say that this aspect or this segment of the verse refers to the time when fasting was not made compulsory. It was made as an alternative. Those who like, let them fast, and those who do not want, let them eat freely and give ransom, that is feed a needy. فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرُ اللَّهِ. And then in the process of this feeding, if you add, after giving food, then ingredient, you put fruit and so on, in order to make consumption very comfortable for the poor person you are giving, so that this one is better for you. So the issue of journey, no matter the sophistication of the transportation, the mobility you are using, it is still permissible. If you like, you can break. Then after Ramadan, you make up the exact number you miss as a result of that journey. وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. However, despite the alternative given, whether to fast or to break and pay ransom, Allah the Most High prefers that for you to observe the fasting is better for you if you really know. Because fasting has so many impacts, spiritual impact, you get reward that you cannot, that is uncountable. It has psychological impact. It has also medical and so many other impacts. It has been proved medically that he who observes voluntary fasting from time to time, he benefits from being physically fit because he gives rest to his digestive system, and this will give him more energy, it gives him more health, and it makes him physically fit. So apart from the spiritual benefit of fasting, it has so many benefits that you gain as a Muslim who is observing fasting. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله تبارك وتعالى يجي شهر رمضان wannan watan wanda sunan sa Ramadan, kaga a shi wannan suna Allah tabaraka wa ta'ala shi ya bamu wannan watan sunan watan Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wanda a cikin sa ne wannan watan Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da alqurani hudan linnasi, domin alqurani ya kasance shiriya ga mutane, kaga ba a ce musulmai ba, ga mutane. Malamai suka ce ko da mutum ba musulmi ne ba, idan ya karanta alqur'ani ya kuma yi aiki da abin da ya gani cikin alqur'ani, ko abu ne na rayuwar duniya, sai ya samu shiriya a ciki.
ga misali idan mutum ba musulmi ne ba ya karanta ayan wato ainin ayan bashi kaidodin bada bashi da karban sa ya kamanta wayannan kaidodin to ba za a samu matsala ba ko kafiri ne tsakanin sa da dan uwansa wanda ba musulmi ba idan ku musulmi yaki daukan wannan ayan tayu ye dogaro kawai akan yana da imani wancan ma ya imani ana isa mun matsala wajen bashin da aka bayar to misalai suna da yawa na cewa shi qur'ani shari'a ne ga mu'minai domin sun yarda da abin da ke ciki amma ko wanda bai yarda ba yana moran wato ainin abin da ke karantawa na hikimomi na dokoki na adalci karara wanda zai gani a cikin alqur'ani ne girma kuma da zai kamanta haka sai ya samu sauki cikin lamurarsa yayin tattalin arziki da ya addabi duniya gabaki ɗaya saboda kwasan riba da ake yi a duniya da murdiya na dukiya wanda waɗansu kaɗan suke morewa wasu kuma da yawa suke shan wahala da duniya za ta ɗauki aran wato ainihin karantarwan tattalin arzikin alqur'ani ta yi amfani da shi da an samu saukin bala'o'a da aka faɗa na wato ainihin abin da ya shafi tattalin arziki a yau da a ƙasa za a ɗauki aro a yi amfani da shi da an samu saukin tattalin arziki na wannan ƙasa shi sa Allah ta'ala ya ce hudan linnasi shari'a ne ga mutane amma kuma ga wanda ya imani to daman shari'a za ta shayar da shi har cikin aljanna za ta kai shi Allah ya sa muna cikin shi an saukar da alqur'ani ne a wannan watan hudan linnasi shari'a ga mutane wa bayyinati minal huda sa'annan abu ne wanda yake rarrabewa wanda ke hujjoji ne manya-manya na shari'a wal furqan da kuma wato ainihin ka'idodi manya-manya wanda suke rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya qur'ani zai ce da kai mutum yayi aure kada ya zina kaga an rarrabe maka abun shi irin sa ne amma ga yadda zaka yi shi saboda idan kai aure ka kusanci mace ta samu ciki kaga za a samu ɗa wanda yake halal ba shege ba idan mutum yake ya kusanci mace ta samu ciki babu aure yaron ya zo duniya ya zan dan tasha ya so ma daukar bindiga ya so ma halatta har jinin mutane kaga ba ai daidai ba da an yi shi a wancan layin da an samu sauki yana rarrabe tsakanin kai wannan kamar wannan haka nan kuɗi da zaka je gona kai aiki ka samu haƙƙinka ko ka je kasuwa ko kai aiki a office a biya ka kaga ka samu kuɗi halaliyarka ya fi ka ɗauki bindiga ka tare hanya ka kashe mutane ka ƙwace dukiyarsu kaga shi ma duk nema ne amma ga wanda Qur'ani ya ce ai ga wanda Qur'ani ya haramta za ka ɗauki misalai da yawa kayan maye giya wanda in ka sha ya ɓata ma ƙwaƙwalwa ya sa ka je ka yi ɓarna Allah sai haramta sai ce ka sha wanda babu maye ka sha five alive ka sha seven alive ka sha gasunan life din gasunan kala-kala ka sha a baka lada wancan kuma idan mutum ya sha tun a duniya ya tabu ya samu matsala gobe kiyama kuma ya sha azaba duk abin sha ne haka duk zaka samu Qur'ani ya halatta wanda zai amfane ka ya haramta wanda zai cuce ka yana rarrabewa to sai Allah ta'ala ce faman shahida minkum shahr sai aka dawo kan Ramadan wannan lamirin ga yan wana almajirai da aka ce a shahar Allah bai maimaita Ramadan ba bai sake cewa Ramadan ba domin alif wa lam yana tabbatar da maganar da muke tun farko akan menene akan wannan watan sai ya ce to duk wanda ya halarci wannan watan bai sake cewa shahar Ramadan kamar yadda aka faɗa a farkon aya ba sai aka kawo alifin wa lam ya tabbatar mana har yanzu fa ba ana maganar wani wata bane ana maganar wannan watan ne wanda muka ce Allah ta'ala ya saukar da a cikin sa alqur'ani to duk wanda ya halarci wannan watan daga cikin ku kenan ba kowa ne zai halarci shi yanzu mun yi sa'a mun shiga wannan watan Allah kaɗai ya san wanda zai kai ƙarshen watan wani ya yi wancan watan amma wannan da muke ciki shi ba da shi aka yi ba yana cikin kabarinsa a yanzu to mu kuma tayu mu kai ƙarshen wannan watan har ma mu shiga wasu watanni tayi wasu mu ba za su kai Ramadan mai zuwa ba shi sa Allah ta'ala ce wa man shahida minkum shahr duk wanda ya halarci wannan watan yana raye ba wai gani da idonsa ba domin kace gani ne to ai makaho ba zai gani ba har ya mutu ko ka dauke mishi azumi kenan wanda ba haka ne abin yake ba
kenan gani wanda suka halarci wannan Allah ya musu wato ainin wannan wato ainin karama Allah ta'ala ya musu wannan taimako ya musu wannan alfarma suka yi wannan watan toshi azumin sa wannan watan da shine watan Ramadan da aka saukar da Alkur'ani an saukar da shi ne daga wato ainin Lauhul Mahfuz inda duk Allah ya rubuta duk abin da zai faru duk abin mai faruwa Allah ya umurci alkalami ya rubuta shi an riga an rubuta shi duk abin da zai faru a duniya yana rubuce in shi duniya za ta yi shekara biliyan 100 nan gaba da itatuwan da za su tsoro da iya ganyen su da busar shi wanda zai bushe ya fado kasa a lokacin zai fado kasa da inda zai fado din da lokacin zai fado din gabaki da ya rubuta yana Lauhul Mahfuz da abin da ke cikin teku manya-manyan dabbobi da irin rayuwar da za su yi da irin lokacin da za su mutu gabaki ɗaya yana rubuce a Lauhul Mahfuz iya numfashin da zan yi iya wanda za ka yi da lokacin koma hanka duk yana rubuce a Lauhul Mahfuz to Qur'ani ma yana nan a ciki sai Allah ta'ala ce a ɗauko Qur'ani gaba ɗayansa daga Lauhul Mahfuz a kawo shi Baitul Izza saman duniya kenan wannan Baitul Izza malamai suka ce gida ne kamar Ka'aba a sama na mala'iku yadda muke dawafi a ƙasa a Ka'aba a Makka haka mala'iku su ma suke kewayen gidan aka ce da zaka jefa wani abu daga saman Baitul Izza da zaka jefa wani abu ƙasa ba zai fada ko ina ba a duniya sai ina sai Baitul Haram Ka'aba tsakiyar Ka'aba zai fada saboda kamar yadda muke da shi a ƙasa haka yake nan a sama wani abu sai Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya sa mu cika da imani to aka sauko da Qur'ani aka kawo shi duniya Baitul Izza to daga nan ne ake ɗauko Qur'ani ake kawowa ake sako ga Manzo sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 23 to wancan saukan da aka yi na gaba daya shine aka yi a wannan wata da kuma a dare daya inna anzalnahu fi lailatul qadri mun saukar da Alqur'ani a daren lailatul qadri wannan daren kuma Allah ta'ala ya bata suna babba ya sa mata mubaraka inna anzalnahu fi lailatul mubaraka mun saukar da Alqur'ani a dare mai albarka ko baka san larabci ba in ka ji mubaraka ai ka san barka ne ko albarka ne to daren gaba ɗaya albarka ne cikin ta ko ba komai wannan daren in kai ibada za a baka ladan kai ibadan shekara 83 baka yi zunubi ba baka iyawa sai dai annabawa amma mu al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya mana wannan kyautar wani zai dace ya samu lailatul qadr sau goma a rayuwarsa kaga kenan zai samu ladan ya bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala shekara 83 akalla kenan sau goma kaga shekara 300 da 830 kenan wanda zai samu sau 20 a rayuwarsa kaga in kai ruban yawan nan sau biyu kenan za a rubuta mashi ladan ya bauta ma Allah shekara 1660 shi yasa ran kiyama za mu wuce dukkan mutanen annabi nuhu wanda suka shekara 900 a duniya saboda mu ladan mu sai ya sa a wuce da mu kawai shi yasa mu ne farko wanda za su shiga aljanna a cikin al'ummomi saboda ladan mu baya kamar baya misaltuwa daga ciki aka ce wannan daren wani zai iya cin karo da lailatul qadri sau 30 a rayuwarsa kaga shi idan zaka buga mashi ladan ayyuka da yayi da za a rubuta mashi a mizanin sa sai a rubuta mashi shekara 2400 da kuma 90 yana ibada ba zunubi wa zai iya wannan to kuma wa aka ba mu wannan idan ba al'ummar rasulullahi saboda alfarman daren lailatul qadr shi sa wannan wata ba wata ne na wasa ba wata ne mai tarin tarihi mai tarin albarka mai tarin rahama mai gafara mai shiga aljanna kai tsaye kuma Allah idan ya baka ba zai ce ya fasa ba ba kaman bajet bane in an rubuta ai ta kokarin sai an implementing karfi da yaji ana ta bi ana ta turanci a in yace haka kawai an yi implementing ba bai ba sai ka bi ba ta riga ta tabbata to Allah ta'ala ce faman shahida minkum shahra falyasum anan duk wanda ya halarci wannan watan to ya azumi yanzu ba zabi ba wancan zaɓin da muka yi a baya duk wanda ya halarci wannan wata in banda wanda aka fitar to ya azumi shi yasa malamai suka ce a Qur'ani ba a maimaici babu ma'ana in ka ga an maimaita abu akwai ma'anarsa to domin kar a zaci da zaɓin da sauƙin da aka yi an goge su ba da zo an mana sauƙin idan mutum ba da lafiya ba ko yana matafi ba to kar a zaci da sauƙin
da zabin an goge sai aka maida wanda ba a goge ba shine matafi da mara lafiya sai Allah ya saki maimaita su zabi an goge shi amma marasa lafiya da matafiya waman kana minkum waman kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayami ukhar wanda duk ya zamanto matafi wanda duk ya zamanto ba da lafiya mun saki maimaita mai cewa ya biya a wasu kwanuka da daban turidu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra Allah yana nufin sauki ne a gare mu kaga duk bayanin da muka yi tayi na cewa sauki saukin wata daya saukin arban ya malada saukin in baka lafiya ka jinkita saukin kana matafi ka jinkita duk Allah sa'ala sai fito da saukin kararai fada yace yuridu Allahu bikum al-yusra Allah yana nufin sauki ne a gare ku wala yuridu bikum al-usra idan aka ce ana nufin sauki a gare ka yana da ma'anan cewa ba a nufin tsanani akan ka in aka ce tsaya ka miƙe to ana cewa ne karka zauna dan ba za ka yi hada su ba in aka ce mutun ya mutu to bai raye dan ba su haduwa dan aka ce wani yana raye to bai mutu ba to amma saboda balagan alqur'ani bayan Allah ta'ala ce yana nufin sauki ne a gare mu domin kowa ma ya gane sai ce ko bai nufin wato ainin tsanani ko wahala akan mu domin duk mai karanta qur'ani idan yana fahimtar su zaka samu babu litafi kamar sa gabaki dai ba a taba yi ba ba kuma za a yi ba yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wal tukmilu al-idda amma ku cika kwanuka kada ku yi sakaci ku cika 30 ko 29 watan kenan ake so wal tukabbiru Allah sa'annan ku girmama Allah tabaaraka wa ta'ala domin Allah ya mana kyauta musamman wannan ayan kadai ka tsaya Allah ta'ala ya mana abin da bai ba wadansu ba so mu girmama saboda haka mu girmama Allah wal tukabbiru Allah alama hadakum ko ba komai Allah ta'ala ya shirye da mu ya dora mu akan turban musulunci wanda a musulunci akwai azumi wanda muke yi domin shi wanda ba musulmi ba azumi ba wajibi bane akan sa wala allakum tashkuruna ko ku kasance cikin wato ainihin masu cikin godiya ga Allah tabaaraka wa ta'ala malamai suka ce idan aka ga watan Shawwal daren wato na farko kamar yadda jiya daren farko na Ramadan in aka ga watan Shawwal ana so a dinga kabarbari yana cikin ma'anar wannan aya Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu zaka samu al'adance muna fadi ne idan za a je Idi zaka samu da manya da yara da mata duk ana fadi za a je Idi to a sunnance tun lokacin da aka ce an ga watan Shawwal ake so mutum ya takabarbari ba ina ji cewa kare bacci bane a daren amma zai takabarbari har bacci ya dauke shi in ya tashi cikin dare ma yi da safin yawan kama yayi kafin ya tafi Idi ya ci abinci yayi in ya kama hanyar Idi yayi domin iddan da aka ce ya cika ya cika wal takabbirullahi ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun ko ka zanto cikin masu godiya Allah ya samu cikin shi شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Allah makes it clear that the month of Ramadan is that in which the Quran was revealed. Clearly, Allah the Most High mentions the name of the month in which He ordains fasting. It is in the month of Ramadan that the Quran was revealed. Hudan linnasi, Quran being a guidance for mankind, not for the Muslims alone, rather Muslims and non-Muslims. A non-Muslim can read Quran, ponder upon it, then he becomes a Muslim. Or he reads the Quran even without believing in it, but he implements the guidance therein, then his life will be made comfortable. For example, in business transaction, taking and giving of loan, for example, Islam states clearly in the glorious Quran how that transaction is made. If a non-Muslim follows it and he implements it, he will be successful and there will be no crisis in that transaction.
اهدني فيه نور لياليه. الله تعالى يقول وإذا سألك عبادي أني idan bayina suka tambaye ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam labari na akan abin da ya shafi addu'a fa inni qaribun ka ga musu ina kusa da su domin karkazaci sai ka bi ta wajen wani malami ko wani shehi ko wani liman ko wani ladan kafin Allah ya ansa addu'anka a kai tsaye za ka ga ba Allah sai Allah ya karbi naka bai karbi wani ba amma babu laifi a shari'ar musulunci kana ganin wani mutum da kamala da tsare dokoki da tsare addini da kullun yana masallaci ko ba malami bane ko injiniya ne kace wani ina da bukata idan kana addu'a ka sani a cikin wannan babu laifi wa uba ma an ka samu malami kace ta ka addu'a babu laifi amma mu a shari'ar musulunci babu shamaki tsakaninka da Allah wajen addu'a ko kai mai zunubi ne ko kana kaba'irai karka ce a'a aini zunubi na yayawa maganar ma addu'a bata taso ba a'a kai daga cikin addu'an kai Allah ya raba ka da wannan sharrin da wannan kaba'irin da kake yi shi yasa da sahabbai suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam shin Allah ne sai yake ne ko kusa wajen ansa addu'a Allah ta'ala ya ce a gaya musu yana kusa kuma yana jin kowa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an ina ansa kira duk wanda ya kira ni idan ya kira saboda haka mu kirayi Allah kar mu dinga nisantar da kanmu da Allah tabaraka wa ta'ala nesa saboda zunubai a mu roki Allah kuma ina maimaitawa ba a kore ka samu wani ya taimaka maka da addu'a ba haramun bane amma ba sharadi bane kuma wasu addinai da za a ce sai an je wajen wani ya wanke ka da sauransu sai ka ga mai zunuban da kai ƙarya ne kar ka je wajen liman ka ce mai shiga zunuban da kai ba ruwansa ka tuba ma Allah tsakaninka da shi kuma kai tuba na gaskiya hasali ma kar ka ga kowa zunubin da kai laifi ne kuma ƙarin laifi ka ga wani ka ce na je na yi kaza sai dai ko idan haƙƙin wancan yana ciki dan ka nemi gafaransa wannan kuwa amma in zunubi ne ma tsakaninka da Allah kowa dan adam kar ka ga ka dai tuba Allah ya sa mu tuba gaba daya. Abu na gaba sai Allah ta'ala ya ce fa liyastajibu li ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu kamar yadda na alkawarin an sa musu to su ma su an same na fata an gane shi yasa akwai sahabban da idan sun taga hannu wajen addu'a ba sa maidawa face an karbi addu'a sahabbai idan sun taga ba sa maidawa face an ansa kai tsaye saboda sun ansa kiran Allah kaga yanzu mu a Najeriya dan aka ce a irga wanda suka ansa kiran Allah aka ga dan ne inda ba dan rahama Allah ba ai da tun nan azaba za ta kama ka Qur'anin nan fa da aka ce ai amfani da shi shine shiriya ko wanda bai yadda ba ya karanta sai ya more arzikin alqurani to amma mu musulman Najeriya yanzu a shari'ar musulunci ake a kotunan mu a kasashe a bankunan mu ai ba Qur'ani ake amfani da shi ai dokoki dan ana ake amfani da shi a Najeriya ko ba haka ba da ba da rahman Allah ba da yanzu an share mu domin Qur'ani ba an saukar da shi bane dan ayi tilawan sa kawai ko ayi tarawin sa kawai a an saukar ne yayi aiki a gida yayi aiki a kotu yayi aiki a banki yayi aiki a kasuwa yayi aiki a ko ina kudan lin nas ubayyinatun minal huda wal furqan zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqina duk wani adalci yana cikin alqur'ani duk lokacin da mutane suka ce ga waɗansu masu kwakwalwa wanda za su yi doka abi ba na Allah ba to an shiga bala'i to Allah ta'ala ya ce fali sajibu li su ansa kirana matsalolin da suke faruwa a duniya yau domin mutane ba su ansa kiran Allah bane da an ansa kiran Allah da tun anan za a so mu jin kanshin aljanna ba magana wani ya tare kai kashe ka dan me zai kashe ka ba wani ya tsallaka gida ba sai kai katon kare da katon waya da katon fence da katon mai gadi ba duk cikin lamana ko mota ka sai ka bari tana diri da mabudin ta a ciki tunda man ma in ka je gidan mai kyauta za a baka misali da an su kiran Allah misali ba mai matsala abinda zaka ci yana nan idan baka da shi baitul mali za ta baka amma da aka kiran ba an su kiran Allah ba sai aka shiga cikin matsaloli fal yastajibu li su an su kirana inji Allah وَلْيُؤْمِنُوا بِي سُيِّ چِكَكَّنْ إِيمَانِي لَأَلَّهُمْ يَرْشِدُونَ هُوَ سَعَ سَعَمُوَا تُوْ چِكِكَنْ شِرِيَا اللَّهِ شِرِيَا دَمُدُوا بَكِي
وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. Allah the Most High answers the question of the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam when they asked him about Allah the Most High, whether he is near or far away from them. Allah says, if or when my servants ask you concerning me, فَإِنِّي قَرِيبٌ, tell them that I am near, I'm close to them, I'm not far away. أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِي إِذَا دَعَانِ, I respond to the call of he who called me, meaning I grant the request of he who asked me. فَلَيَسْتَجِبُوا لِي, therefore, let them also answer or respond to my call to worship me as I should be worshipped, وَلْيُؤْمِنُوا بِي, and let them believe in me, لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ, perchance they will be rightly guided. If you consider the subject matter of this verse in comparison with the ones we recited, 183, 184, and these 185, then these 186, and then you compare with the one that follows, you see they discuss a different subject matter. When fasting is being discussed, then issue of supplication is now discussed. After the issue of supplication, then continuation in discussion of Ramadan fast. Scholars say the wisdom is for you to understand that Ramadan is a special month meant for acceptance of supplications. You have been given a guarantee as a Muslim. Your supplications are directly accepted by Allah subhanahu wa ta'ala, especially in the month of Ramadan. The Prophet sallallahu alaihi wasallam further confirmed in his hadith that every Muslim who observes fasting have an automatic prayer which is answered by Allah subhanahu wa ta'ala when he is breaking his fast. However, maybe you may say that you have been praying, you have been asking Allah the Most High, and still you did not get what you have been requesting or what you have been asking Allah the Most High. Allah the Most High has wisdom in acceptance of his servants' requests. You may be given here and Allah may deny you because Allah knows that it will be evil for you. Rather, it will be accepted, then it will be changed to another thing. You may be given in this world or in the hereafter. Therefore, don't ever entertain any doubt. Whenever you ask Allah subhanahu wa ta'ala, then consider it accepted. However, either here or either now or later or in the hereafter, Allah the Most High does what he wishes, and he knows while we do not know. So Allah says, فَلَيَسْتَجِبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي, let them answer me, let them worship me and believe in me, perchance they will be rightly guided. أُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَى نِسَائِكُمْ هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَأَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ, علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم, فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم, وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر, ثم أتموا الصيام إلى الليل, ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد, تلك حدود الله فلا تقربوها,
كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Wannan ita ce aya ta ƙarshe a cikin wannan sura wadda take bayani akan azumi. Allah tabaraka wa ta'ala ce uhilla lakum lailata siyami arafathu ila nisaikum. Allah ya halattawa musulmai wato matansu a daren azumi su kusanci iyalansu, an halatta musu shi. Wannan aya tana da wato munasaba na saukanta. A farkon azumi Allah tabaraka wa ta'ala bai halatta wa mutane musulmai su kusanci iyalansu a daren azumi ba. Abinda aka halatta musu a lokacin shine idan mutum ya sha ruwa bayan rana ta fadi ya sha ruwa, to zai iya kusantan iyalinsa kafin ya bacci. Idan ya yi bacci ya taya cikin dare, to ba zai kusanci iyalinsa ba, azumi an riga an fara. Wannan shine farkon azumi. To kaga idan a Najeriya ne misali akai wannan, aka ga akwai matsala. To sahabbai sai ya zamanto sun samu kunci na idan mutum ya sha ruwa tayi ba zai iya kusantan iyalinsa ba lokacin bayan yayi bacci tayi ya tashi, kuma gari bai waye ba kuma an haramta masa. Sai aka samu waɗansu wanda suka kusanci iyalansu. Sai Allah tabaraka wa ta'ala saboda martabansu, saboda matsayinsu da girmansu a wajen Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ce to tunda suna da bukata to an halatta abu, an maida shi halal. Kaga mu ashe arzikinsu muka ci, shi sai Allah ta'ala ce to yanzu mun halatta muku daren azumi arrafasu ila nisaikum, yin jima'i da iyalanku. Da ba haka abin yake ba. Kunna libasun lakum, ai tuntuntuni da mansu wato mayafi ne izuwa gare ku, wa antum libasun lahunna, sa'annan kuma mayafi ne izuwa gare su. Wato sutura ne mata ga mazajensu, su ma maza sutura ne ga matayensu, ga matansu. Bi ma'ana kar ka je kana kallon wata bayan kana da iyalinka a gida, kar ta je tana kallon wani bayan ga mijinta. Shi sa aka ce babu sauki ga wanda ya aure a ce an samu yayi zina. Ba wai ana halatta zina ga saurayin da bai taɓa aure ne ba, ko buruwar da bai taɓa aure ba, a'a, amma yafi muni a ce ga wanda yayi aure ko kuma yana da ma auren a gida amma a same shi ya je alfasha. Shi sa hukuncin su ya bambanta. Hukuncin mai zina a musulunci na Qur'ani shine kisa, amma saurayin da bai taɓa aure ba bulala ɗari. Da ana haka da baga mata suna yawo tsirara suna tallanka nan su ba a zone 6 da sauran zone a cikin birnin Tarayya. To amma da yake mu yanzu ma ai kawace da ado kwalliya ce, kaga musiba da aka fada. Hasali ma wayewa ne irin waɗannan matan, ma ba a ce musu karuwai sai dai a ce mata masu zaman kansu, ko ba gane ba. Kamar wani dan burge burgewa ne, kamar wani wayewa wayewa ne, yana cikin takala da ake wa Allah tabaraka wa ta'ala, da bala'o ake sauka na wannan musiban kan wannan musiba. Yanzu idan ka wuce ga wata da dan jakarta da rabin jikinta a waje, da gashin aro da ta makala, da farshe na aro da ta makala, da tana nan kamar shedani ya riga ganta hanya, ba ka ma iya tsayawa ka ce mata wannan abin ba daidai bane, ko da musulma ce, domin doka ya bata izinin ta haka. Tana da zaman kanta, tana da yancin kanta. To shi yasa sai mun gyaro ta da kyau, in ba haka ba musibu sun dinga faduwa kenan. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ce matanku sutura ne gare ku, rufin asiri ne da ba za ku je ku wato ainihin ku yi alfasha ba, su ma haka gare ku. Shi yasa Allah ta'ala ya halitta wa musulmai su aure ɗaya, biyu, har uku, har huɗu, don kar a same ka da matsala. Aliman lahu, Allah ta'ala yana sani annakum, cewa ku din nan kuntum takhtanuna anfusakum, kuna ha'intan kawo nan ku, kamar yadda na bayani can baya an samu waɗansu wanda suka cinci iyalansu a cikin wannan dare ɗin. Fataba alaikum, Allah ta'ala ce sai muka yafe muku. Wa afa ankum, Allah ya muku afuwa. Wanda Allah ya yafe wa kai kana kai saka ce zaka hukunta shi, shi za ka samu waɗansu ɗan karatun gareji suna zagin sahabbai, wai ai ma sun yi ha'inci a daren azumi. Kaga wawa, ai da ba dan rauninsu ba da yasa suka yi, kai da ba halatta maka ba,
sa'annan irin ibaran da Allah ya yi musu anan kai ba a maka ba duk wanda ke raye ayo bai da wannan ibaran ko yana limanci ne a harami Allah bai mishi irin wannan wato ainin lutufi da gafara da ya musu ba domin idan kace a larabci Allah ta'ala ce fataba alaikum Allah ya karbi tubanku shikenan dan aljanna ne ya ma isa sai kuma Allah ta'ala ya sake maimaita wani abin da yafi wannan yace wa afa ankum kuma an muku afuwa abin nan namu da aka ce kar ku yi shi ma an yafe muku wanda ba ku yi ba shi ba shi ma an yafe muku to kai na kike da wannan kana ma Najeriya kana da bakin magana duk ko ina zunubi ake to shi sa mutane sun hattara da takalan sahabbai wanda suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi hannu da shi yi musu addu'a wasu suka ci abinci da shi wasu suka ɗebi gumin jikinsa suka sa a turaren jikinsu kai kana nan kana Najeriya inda ake tabakin zunubi dare da rana kai haka za ka yi magana akan sahabi mutane sun ɗaukan ma kansu abinda ya ishe su wanda kuka rayu da shi ma ba a yadda in ya mutu ka takale shi ba manyan azzalumai a Najeriya musulmai da suka mutu ba a ce ka takale shi ba kai mai addu'a kawai ba ruwanka da abin da Allah ne mishi in Allah ya ga dama sai ya fi mishi to ga wanda ina ga wanda ba ku rayu tare da shi ba baka ma ga annabi kai ba za ka ma ga annabi ba sai a ce Allah ya sa za ka ji to haka mutane su kansu kai lula da kiyamul layli akan sahabbai da kuma hattara da irin wa'annan masu zagin sahabbai ko baka yi karatu ba ai kai ka san cewa a musulmi ma wanda ke rayu ba a da ka aibance shi ba shi ake cewa namima ko giba to ina ga wanda ya mutu ina ga wanda ko rayuwa tare shi ina ga wanda ya rayu tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina ga kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane suna da shishigi da neman fitina Allah ta'ala ce tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malu wanda suka wuce ba ruwan ku naku na kanku nasu na kansu ba za a tambaye ku labarin su kai baka iya fadin alkhairin su ba sai shari soko to shi sa abin yana da cin rai a ce a samu musulmi wanda bai san ina zai fuskanta ba gobe kiyama ya dinga zagin wa'anda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ta'ala da yawa zaka ji ya ce radiyallahu anhum waradu an Allah ya yarda da su sun yarda da Allah to su anan Allah ta'ala ce ya yi musu tuba kuma ya yafe musu fal ana bashiruhunna kai abinda aka haramta muku din ma yanzu Allah ta'ala ce mun halatta muku kuje ku yi shi in ba da babban matsayi wa za a wayi irin wannan gatan fal ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum sa'annan ku nemi abinda aka rubuta muku malamai suka ce yaya duk lokacin da ke kusantan iyalinka kai fatan Allah ya baka da ko ba a baka ba kai ibada za a rubuta maka lada shi sa ake so mutum yayi addu'a na in an bashi da din kuma ya zama to da wato ainihin mai albarka wanda shedan ba zai dagula wannan yaron wato lissafi ba to kulu washrabu ku ci ku sha inji Allah hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyad ha sai lokacin da farin zare ya bayyana gare ku min al khaytul aswadi daga bakin zare min al fajr na al fajr da wasu suka ji wannan ayan da yake Larabawa ne sai suka dinga kulla bakin zare da farin zare sai su dinga kwasan girki sai sun iya bayyana ga fari ga baki sai aka ce a ba haka ake nufi akwai kinaya cikin alkur'ani mai girma abinda ake nufi warwarewan duhun dare da bayyanan haske na yi ne kuma shi ma abinda ke bayyana shi da warware shi shine ketowan alfijir na gaskiya domin alfijir kala biyu ne akwai wanda za ka ganshi a kwance na ƙarya akwai wanda da ka ganshi ya fito za ka ga wato ainihin alaman haske ko ina ya bayyana wannan shine alfijir kuma alhamdulillahi wanda suke birni yawanci ba sa ma iya ganin alfijir din saboda lantarki an lantarki ko ina wanda ke zuwa lantarkin ma ba safai ake samun sa ba to amma a ƙauyuka za ka samu ana iya gane shi saboda duhu da rashin lantarki to kuma alhamdulillahi saboda ci gaban na'ura na zamani kaga an yi kalandodi wanda ke bayyana fitan alfijir shine kawai za a tabbatar idan abun ya zamanto gaskiya sai a dinga bi domin a samu sauki kar mutum ya kwashi girki alhari gari ya riga ya waye ko kuma ya je dauki bakin zare ya hada idan sa ya riga ya mutu baya kallo sai da gilashi amma idan zai dubi na azumi sai ya dauko farin zare da bakin zare kaga zai cuci kansa sannan kar ai dogaro akan ladanai ko da ke ladan masallacin mu shi alhamdulillahi ba a ci a komai sai dai godiya wasu ladanan ba san lokaci ba sai ya buga ma kira lokaci bai ba
kuma kana da yancin ka ci abinci amma shi ya kira wani kuma baya kira saboda sakaci dan shi ma bai ci ba sai kai ta kwasan girki gari ya riga wai to shi ma duk sai an kula ya shi ba kiran sallah kadai bane bayanin bayanin shine dai alfujir idan aka samu ladan da ya san lokaci to za a bi kaidar sa idan ba a samu ba ai hatara domin kar mutum tun bai so mu azumin bai kariya summa atin musu ya masa annan idan mutum yana azumi ya cika azumin ilal layli zuwa dare shi ma bayanin dare anan malamai suka ce abinda ake nufi bisa sunna shine faduwar rana wasu malamai sai su ce Allah ta'ala ce dare layli layli kuma duhu ne saboda sai ga mutum ya zo ya kira sallah ladan ne bai sha ruwa ba sai an yi magariba sannan ya sha ruwa ai in kaje an kira sallah aka ce ayi magariba to daren musulunci ya shiga domin yini ya bace ba kuma wani imani bane kace a kai zaka bari sai an yi magariba ba kai imani ba kama sha wahala ko baka samu lada ba duk wanda ya sha akan gaban da ake so a sha yafi samun lada domin wannan saukin da aka ce ana mana har wajen shan ruwa ana mana shi har wajen suhur ana mana shi shi ma suhur idan aka ce karfe 5 ne alfijir ke ketowa in ka ci zuwa karfe 4 da minti 50 shi yafi wanda ya ci karfe 2 ka samu saukin ragewan awa kuma ka samu lada wannan abu sai musulunci haka nan shi ma shan ruwan idan ana kiran sallah karfe 7 ne kai ka sha daidai wannan lokacin kafi wanda ya bari sai bayan an yi magariba lada kuma ka sha da dabino in ka samu danyen dabino shi yafi in baka samu ba bushashin sa in baka samu ba ruwa na bude baki wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid cikin ibadun da ake a watan azumi akwai itikafi kwana 10 karshe to kar mutum ya kusanci iyalinsa kaga da zo an yi maganar kusantan iyali an yadda a dare to sai aka ce banda mai itikafi mai itikafi ba zai bar masallaci je kusanta iyalinsa a dare ya dawo ba idan ya san da iyali yake so to ya zauna a gida kar ya itikafi kuma ana son itikafi saboda girman ladan da ake samu daga cikin sa duk wanda ya itikafi ana ganin ba zai kuskure ma lailatul qadr ba saboda goman karshe ne itikafi kuma goman karshe ne daren lailatul qadr kuma ya baro gidansa ya yi damara ya zo masallaci duk abin da yake ibada ne kaga ana fatan ba zai kuskure ma lailatul qadr ba malamai suka ce kai ka je ma bacci yake ai ya baro gidansa ya zo masallaci yana bacci dan waye zo dan Allah saboda kai yana cikin wanda suka samu lailatul qadr bare kuma zai yi tahajjud zai yi tarawih kodake ba wajen bayanin lailatul itikafi bane amma yanzu kaga wani ya zo itikafi da form waya guda 7 da abin nan da MTN da UTN da abin nan itisalat globe ga sunan yana daukan wannan yana ajiye wannan yana daukan wannan kuma yana itikafi kaga abu ai ya lalace ba hana magana a itikafi ba hana kuma a ziyarce ka ba amma kar ka zo itikafi da duk kwangilan da kake yi da duk ayyukan office da waye kuma kana itikafi dai zaka zaba wasu kuma ba da wayoyin ba surutu ya zo wannan ya damu wannan ya je wancan ya damu wannan shi bai da aiki illa zagawa to kaga shi ma dai an samu matsala a nan Allah ta'ala ce ba kusantan iyali ana itikafi tilka hududullah wa'annan sune iyakoki da Allah ta'ala ya kance fala ta karbu har ku tsallake su kar ku sanci wa'annan dokokin da karyawa balle ku tsallake su wato balle ku karya su kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi haka nan Allah yake bayyana ayoyinsa ga mutane la'allahum yattaquna ko sa samu takwa idan ka duba farkon ayan da muka karanta an ce la'allakum tattaquna karshen ayan da aka yi bayani azumi shi ma kawo takwa domin ana so a dada jaddada wa mutum takwa shi sa malamin makaranta idan ya karantar ya kare karantarwa ana so ya dauko abu mafi girma da yake so daliban su fahimta idan bai haka bai iya karantarwa ba to Qur'ani duk ya wannan bayanin da zaka ji ana karanta ma lesson plan da waye Bature yana wani abun nan da hanci to mutuntu ne a Qur'ani ma an amma bayani idan kai karatu kai karantarwa to sai ka tace sai ka dauko abinda kake so kar a manta duk bayanin da aka yi tayi dazu akan takawa ne a farkon ayan sai Allah ta'ala ce ya wajabta azumi ne domin takawa a ƙarshe da zai rufe sai kuma ya sake rufewa da wannan kalmar ta takawa Allah ya sa mu cika da imani kusan yau mun ji lokaci insha Allah kwanuka na gaba ba za mu kai irin wannan lokacin ba dan mutane su samu su koma wuraren su cikin nutsuwa kafin shan ruwa kuma wannan yau ba za mu dauki tambayoyi ba sai mu jinkirta su a gobin Allah ta'ala kai da rai domin kar a tsara tsawaita wato ainihin lokaci Allah ya sa mu dace
dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tattar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumbur burki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar nawa properties limited sun hada da nawa properties develop site dake Kado district babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area chin Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarin Fa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja Sai Concept Plaza dake Gwarin Fa Abuja sa'annan nawa industrial complex dake idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Sai residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya Sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauran su ta bangaren waye mai Tama districts nawa properties limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zone 3 Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708887886 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited